shekarar 2020 har zuwa kayan 2023. Muna fatan zai ci gaba da tare gaba da 2025. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkan ku da zuwa tashar West Hausa TV, tasha mafi shahara a arewacin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya. Idan yau ne farkon shigo ka wannan channel ɗin ta ne albarka, muna ne roƙon ka da ka taimaka ka danna mana subscribe, insha Allah ki da kuma comment. Yadda kai ma ka daga samun sababbin bidiyon mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ta mai albarka, muna ne roƙon ka da ka taimaka ka danna mana insha Allah ki da kuma comment. Yadda kai ma ka dinga samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ita dai West Hausa TV ba ɓoyayya ba ce, fitacciya da wajen kawo muku labarai a cikin awa 24 ba tare da hama ko sassan zuciya ciki ba. Kai dai abin da muke ta tunatar da kai idan yau na farkon shigo ka wannan channel ta mai albarka, muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana subscribe, insha Allah ki da kuma comment. Yadda kai ma ka daga samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ta mai albarka, muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana insha Allah ki da kuma comment. Yadda kai ma ka daga samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ta jibo da shi wannan sabuwar waƙar da yi tare da jaruma Fatiwa Shajaruma a cikin sanannen fim ɗin nan wato labari na. Kai dai abin da muke ɗaya tunanin daga har yanzu kun ka bibiye ba a cikin ƙarshen wannan bidiyon na waƙan nan mai albarka. Za ka ji kamar yadda muka saka maka farkon wannan waƙa mai albarka, mu saka maka ƙarshen ta jiki. Kai dai abin da muke da tunatar da kai idan yau na farkon shigo ka wannan channel ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, sha like da kuma comment. Yadda kai ma ka dinga samun sababbin bidiyoyin mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Da kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka mana sha like da kuma comment. Yadda kai ma ka daga samun sababbin bidiyoyin mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Bari mu tattara ina mu bakku tare da wata jigo a cikin wannan channel ta mai albarka wato West Hausa TV. Kai da abin da muke da tunatar da kai ka daure ka danna mana sha like da kuma comment. Muna godiya.